Kowane biki cin kaji a duniya. Biki ai babu wani biki wanda an ka ci kaji irin bikin gidan Sardauna Ahmadu Gamji. Ya aka yi da kaji? Ai Alhaji saboda bala'in kaji an ce an ci sama ga tirela, kai sama ga tirela 4 an kai ta da su na kanun kaji. Kai garin ranan ne ina gaya ma saboda bala'in naman da ake ciki sai an shiga daji an jawo kuraye da dabbobin dawa. Ana ta jani in ja ka kiti aka kattala ka gani tatallahu irin ka gani kuraye da ikiti wallahi ayi ta jaye da kura. Ana ce mata nuna wallahi irin a shiga da ita wai irin ta ci nama ta nuna ai ta yi fakijin wanda ta ci ta diba ya ishi don Allah saboda gari ko ina warin nama. Wallahi ka tambaye masta shinks ko ina yagewa aka. Ai kuma akwai wata tambaya wahi kowa roƙo duniya. Banu Sasana Az-Zubaydi la'anatullahi alaihi. Ka sa annabi ya ce masu roƙo suna tashi ba su da naman huska yau. Shi wani irin roƙo yake yi? Su ba irin roƙon da mutane suke roƙo na zamani ba, roƙo kala-kala.